Let's go danser, c'est le Niger. Oh yeah, danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger. Tout le monde danse, c'est le Niger. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Da fatan kuna cikin koshin lafiya, ina yi muku fata alkhairi. Ni din nan dai ne Yusuf Al-Shabab aka Nigerino aka Maradino, president na kungiyar Niger YouTuber karkashin jagorancin ONG Temakon Kai da Kai Niger, wato Association d'Elite Contre l'Exode Rural. President na kungiyar Niger YouTuber insha Allah. A yau kuma zan gabatar muku ainihin ƴan kungiyar mu wanda suke cikin kungiyar mu insha Allah, ga sunan wurin zan gabatar muku da su ɗaya bayan ɗaya, ku ga ainihin shen ainihin waɗanda suke cikin wannan tafiya ta mu ta Niger YouTuber insha Allah. Mu gurin mu kuma shine mu rika cikin mu ta shafi kungiyar mu a waye ta dauke da mutane kamar irin akwai ƴan finafine, akwai mawaka, akwai ƴan comedy, akwai kuma masu yaɗa labarai. To a cikin wannan kasar mu ta Niger, daga cikin shannuka wanda muke waɗanda suke cikin wannan tafiya ta mu masu shen, akwai irin su Jafar Studio, akwai irin su MS Terezi Niger, akwai irin su Baba Ambuka, irin su Idris Madaki, irin su Suleiman Desan Benset da kuma Desan Benset Music Promotion, akwai kuma ainihin RTA Hausa News, akwai kuma ainihin Mike Labari, akwai Tawa Studio. Cikin wannan tafiyar ta mu ta ainihin Niger YouTuber, fata alkhairi zuwa gare ku. Da fatan kuna cikin koshin lafiya, ku ci gaba da kasancewa tare da mu ƴan Niger, wato ƴan uwanmu ƴan Niger, masu ainihin kallon mu da kuma masu bibiyan mu a kowane lokaci. Muna yi muku fata alkhairi, da fatan kuna cikin koshin lafiya. Wallah wallah. Wato ainihin ga zan gabatar muku da ainihin shannunnuka wanda suke shan na YouTube, waɗanda ainihin suke cikin wannan tafiya ta mu ta Niger YouTuber na ƙarƙashin jagorancin kungiyar ONG Temakon Kai da Kai, wato Association d'Elite Contre l'Exode Rural. Ga su kamar haka. To ya yake wa al'umma, Yusuf Al-Shabab nake muku fata alkhairi, muna tare da ku a kowane lokaci. Wallah Niger YouTuber. Oya dans le Niger, c'est le Niger, oya dans le Niger, c'est le Niger.